da saduwa a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan da muke kawo muku shiri mai taken kamar wannan rana. Ma'ana abubuwan da suka faru a tarihi a irin wannan ranaku su ne muke bijiro da su domin nishadantar da mu da ɗaukar darussa a cikin rayuwar magabatanmu don ya zama mun samu darasi da za mu yi koyi da shi a cikin rayuwarsu, kama ga abin da ya shafi malanta ko kuma jarumtaka ko wani abu makamancin wannan. A wannan rana a Sheikh Muhammad a wannan rana a Sheikh Allama Al-Alusi a ranar 19 ga wata aka haife shi, wanda an haife shi ne a shekara ta 1272. Babban malamin nan Mahmud Shukri Al-Alusi malami ne wanda yake mutafannini a bangaren ilimi daban-daban, ya daga cikin malaman ahli sunna a Iraki waɗanda manyan malamai ne waɗanda sanannu ne a duniya, sa'annan kuma sun ba da gudunmawa matuƙa a wajen rubuce-rubuce musamman abin da ya shafi adabin larabci da kuma raya turasul islami a wannan garuruwa nasu. Ya daga cikin malamai na farko-farko da suka raya jaridu na musulunci wanda ake kawo al'amuran da suka shafi wayewa da qadaya al-mu'asira ga musulmi, irin jaridarsa ta Zaura shine wanda ya fara assasa ta a cikin kasar Iraki. Haka ne daga cikin wanda suka dinga rubuce-rubuce suka raya mujallar nan ta al-Muktabas da kuma al-Mushraq, yana daga cikin wanda suka fara gudunmawa wajen samar da su. Haka nan jaridar al-Manar yana daga cikin marubutanta kuma manya-manyan jagorori da suka bada gudunmawa wajen samar da ita. Haka nan al-Mujallatul Mujamma' al-Ilmi al-Arabi yana daga cikin wanda suka fara asasa aikinta kuma suka bada gudunmawa sosai. An san shi da gudun duniya da kuma faɗi tashi wajen da'awa da karantarwa zuwa ga hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da farkon lamarinsa sufi ne, amma daga baya ya dawo zuwa ga hanya irin ta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama daga cikin manyan malaman sunna. Ya dan bar sufantakar da aka san shi da ita da farko, ya zo ya ta rubuce-rubuce akan abubuwan da suka shafi at-turasul islami da kuma waɗansu abubuwa na zamani. Ya tasirantu matuƙa da wasu daga cikin malaman zamaninsa, wasu masu sun tasirantu da shi a lokacin da yake gudanar da al'amuransa, irin su Rashid Rida da kuma Muhammad Abda, duk suna daga cikin waɗanda aka yi rayuwa tare kuma aka tasirantu da juna. Wasu daga cikinsu ya tasirantu da su, wasu kuma sun tasirantu da shi a cikin wannan zamani da Allah ta'ala ya rayu a cikinta. Da haka irin wannan rana ce ta 19 ga watan Ramadan aka haife shi a shekara ta 1272 a wannan ƙasa ta Iraki, kuma ya yi jagoranci mai girma a ƙarƙashin ƙungiyoyi na addini wanda sun taimaka ma ɗaliban ilimi, sun taimaka ma kuma da'awar har ta kai zuwa ga wani mataki da aka san addini ya yadu a hannunsu. Babban abin da za mu ɗauka a cikin da rayuwar wannan malami shine ƙirƙirar al'amura waɗanda za su zama rubutu ne da kuma ƙirƙirar wasu jaridu da aka dinga yi don ya zama ana yada manufofi. Da haka malamai a wannan zamani da ɗaliban ilimi za su koyi irin waɗannan abubuwan da gare shi wajen kafa harsashi na ci gaban addinin musulunci, musamman a rubuce-rubuce. Wannan zamani da muka zo kuma ya shafi social media handles da irin gidajen talabijin da gidajen rediyo da kuma shafuffuka na sada zumunta, musamman a irin Facebook da kuma Twitter da abin da ya shafi Instagram ko kuma YouTube ko wasu X ko wasu abubuwa da mabambanta. Malamai za su iya koyi da irin waɗannan malamai wajen assasa abin da zai kawo ci gaba. Misali, a assasa jarida ko kuma assasa gidan talabijin ko rediyo wanda zai karantar da mutane mabadi'ul Islam, abubuwan addini, ko kuma koyar da sana'o'i ga al'ummar musulmi, mata da suke gidan aure ko matasa da suke garramba a gari, ko kuma 'yan mata da suka gama karatu ba samu aure ba, a ɗaura su akan wata sana'a, a kafa wasu jarida ko mujalla da ta dinga koyar da su, ko kuma wasu shirye-shirye a talabijin ko a rediyo ko kuma a waɗannan kafafe na sadar da zumunta wanda zai sa su samu abubuwa na ci gaba a rayuwarsu. Daga irin wannan rayuwar wannan malamai ake koyon waɗannan al'amura. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon koyi da abin da malamai suka yi magabatanmu da wanda ma muke rayuwa da su, har ya zama mun kawo ci gaba a cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.